Isa malaki ce wa huwa ra'ayi domin salaf sun samu mai saɓani, sai duba saɓanin salaf su ya ɗauki wanda ya dace da ra'ayin shi. Kuma shi daman ɗan mazhab Abdullahi bin Umar ne, dan mazhab malikiya an gina ta ne akan mazhab Abdullahi bin Umar, sai ya ɗauko ra'ayin su ya rike nan. A nan abin da nake son nuna muku, in abu aka samu ikhtilaf na salaf, to malaman masu na yin tarjihi su tafi akan wani ra'ayi, kuma in ya tafi akan wani ra'ayi zai ce wa haza kuwa ra'ayi. To wayannan yanzu da suka zo suka cika mu da hukunce-hukuncen da ya saba ma magabata, suka cika mu da hukunce-hukuncen da ya saba ma magabata, in sun zo suna magana za su ce ra'ayi na ne kamar ya dace a yi shafa kan safa, zai ce ra'ayin shi ne? Sa cewa ra'ayinsu ne, domin in sun ce ra'ayinsu ne sai a ce to kai waye, kun gane? Kai waye da ra'ayinka za ka kawo da ra'ayinka cikin musulunci. Saboda haka sai ka zama malami sosai ma kake da ra'ayi a musulunci, ka ce wa haza huwa ra'ayi, kuma na salaf ne. Mu ba mu da shi, sai dai mu karanta abin da suka yi su bi. Allah ya ba mu ikon biyayya. Gaskiya duk nasus ta nuna bai da sallah, dan da gangan ya ki wanke wani juzu'i na kafan shi ba tare da rangwamen shari'a ba, kamar mace ce tana da niqab, ta zo alwala sai ta shafa kan niqabinta, domin tana cewa mutane za su ganta, sai ta shafa kan niqab. Tana da alwala? Ba ta da alwala. Saboda haka su ji tsoron Allah mutanen da malaman nan, ba wani abu ne, sun rena magabata ne fa kawai. Dama cikin wani hadisi da yake nuna aibin mutanen karshe shine la'anan magabata. Wato me la'ana yanzu da suke ilimin su bai kai ba, ilimin abun alwala da haji da abubuwa na ibada shine ilimin su bai kai ba, kuma abun da ainihin ilimin su bai kai ba na ayoyi da za su zo, tun da Allah ya ce sanurihim ayatina, daga bayan yanzu bayan mu nan Allah zai fitar da wasu ayoyi cikin Qur'ani nan mu ba mu gane ba, sai su mutanen mai baya. Wannan ayoyi ne, su kuma an zo ga wannan ayoyi sai ce ba haka Ibn Kathir ya ce ba, ba haka wannan ya ce ba. To mutane ne dai kawai Allah ya juya musu kwakwalwa ma'kusa. Sai ka gaya mishi wailul lil aqab minan nar, wailul lil aqab minan nar, haka annabi yace, je ka wanke kafa liman. To liman shikenan ya hankuri, ba zan iya binka sallah ba. Dauka yanzu liman ya zo alwala, sai ka gan shi ba wai ba dan shi abinda suke yi su kuma, kamar yadda ake shafa kai da kunne, kafa ma haka ake shafa ta, ba safan ba sa wanke kafa. Kaga yan liman ya zo ya alwala bai wanke kafa ba, yaya? Ya bukatu lum'a. To kun gani, to shine Allah kiyaye, Allah ya ba mu ikon ganewa. Wannan khilaf ne bayan Shafi'i da sauransu. Wamsahu bi ru'usikum, wurin Shafi'a suna ganin bi ba'd ru'us, saboda kin akwai rawani in ka shafa ko yaya silali 2-3 na gashi yayi. Amma Malik sai ka shafa dukkan kai ne. Wamsahu bi ru'usikum, babu wannan ne lil ilsaq, ba lil tabi'id ba.